To assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Hamisu Sa'id Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breka Dorai. An haife ni a ƙasar Najeriya kenan, ni haifaffen Kano ne, sannan kuma mazaunin garin Kano ne, Gwale local government Dorai Karama, unguwar Bello. Na yi karatu a nan karamar hukumar Gwale inda na yi primary school, a nan kuma na yi secondary school a Dorai babba. A da nan cikin Kano kenan. Gaskiya ne. To idan muka bangaren da ka fi shahara a kan shi shine bangaren waƙoƙi, za mu iya cewa kamar a wace shekara ce in za ka iya tunawa ka fara waƙa? Gaskiya idan aka ce mun wace shekara na fara waƙa, zan iya ce maka idan da ce ga shekarar na yi ƙarya, duba da gaskiya na fara waƙa tun ina yaro. Kawai dai abun yanda yake kasancewa mafi akasari lokacin da masu sauraro suka ji ka, to lokacin sunan ka sabon mawaki shine abin da yake faruwa, amma mafi akasari mawakan da ake ji gaskiya sun dade suna waka kafin a saurare su, domin abu ne na koyo da gogewa. To yaushe ka koya, yaushe har ka goge, yaushe har za ka iya kayatarwa, to kaga wani abu ne wannan dogo. To mafi yawan mawaka da na yi fiye da su ire-iren ka sun bayyana mana cewa lokacin da suka fara waka yawanci za a gan su kamar suna tarayya ne da waɗansu waɗanda suka shahara a wancan lokacin bangaren waka. To ban sani ba kai a lokacin akwai waɗanda kake tare da su ne har abin ya baka sha'awa ko kuma ma ja ra'ayin kamar ka? Gaskiya babu wanda nake tare da shi, duba da lokacin ma da aka fara jina mafi akasari mutane ba su san danyana ba ne ni, a sai daga baya waka sai ta fito na ce ayi Dorai Karama nake, sai wasu ke gane ai Kano take, a shi dan Kano ne. Gaskiya abin da nake so in takaice maka shine, abin da na sani shine ni ma ina da zillin waka, duba da akwai mawaƙin da yake burge ni sannan na taso ina yaro, shine zan ce kamar madubi na, shi samun zillin waka shine Sadi Sidi Sharifai. Gaskiya ina son Sadi sosai, don ba na manta da kafata nake zuwa har zuro da je ga Sadi in dawo gida. Ba mu daɗe ba mun hado da Sadi, sai ya ce mun ka yaran nan kana da baiwa, ai kaza kaza, yana taifa mun, sai mai shiru yana kallon shi saboda ina ga wannan wani abu ne kaman da na yi mushi yake rama mun. Yana taifa mun sai na yi dariya, da na bashi labari sai ya yi tuna, ce a'a ai to haka suka yi da Umar, sai ma aka muka da Umar M Sharif, kaji na ce to alhamdulillah, gaskiya ni dai kai ne mudubi na a waka, gaskiya Sadi ne zillina. To a wancan lokacin yawancin kayan da ake amfani da su wajen waka, ka ce tun kana yaro ka fara waka, na san kaya ne wanda suke irin masu wahala aiki da sauransu. Gaskiya ba zamani a sosai. To a wancan lokacin dama kai ka iya su ne koko a hankali ka rika koyo? Ni abin da nayi lokacin da na taso ina waka, farko da ina iya zuwa studio dan tara kuɗi na in je ni ma rera, sai na ga ina son zama standard mawaki. To wannan dalilin sai ya sa ni da abokanai na daɗe ina waka kafin in koma studio, sai na same su sai nake cewa ni ina son, ina ji waka ce sana'a da nake sare zan dauka, yawa sai na ce musu ni zan koma studio. Da yawa daga cikinsu ba sun mawaka ne duka tare muke waka da su, amma hakan bai musu daɗi ba a wannan lokacin, duba da cewa ina dinki kuma na ce zan koma studio. To kamun ila ka fara waka dinki ma kake kina lokacin? A shi dinki ai kaman sana'a ne na gado na gidanmu, duk kusan yaron da zan iya ce maka da yaron da ya wuce shekara 10 ma a gidanmu ya yi dinki yayi. Ko da kana wani abu ba wani dinkin nan dai shine yawa abinda da ka taso kai a gidanmu shine a kai ka makaranta ka je shagon dinki, in ka dawo makaranta shagon dinki, aka muke yi. To kaga kowa ya iya dinki gaskiya a gidanmu. To wannan dalilin yasa ni kuma ina son abun, sai na koma studio. To a nan ne na je na koyi wannan aikin studiyon da nake yi, na je na koyi farko kiɗa, na je koya, na fara koyon kiɗa. Daga baya sai na ga ni akwai abin da nake ji a cikin waƙoƙin manyan mawaka, sai in ji waƙan manyan mawaka har kullum idan ne waka ta bambanta da tawa. Wannan abin ya samu nazarin cewa akwai wani abu daga cikin aiki, don haka bari in je in koya mana, sai in gane menene ma makasudin da ya sa sai in ji waƙar kaman a sama ni kuma ta sun ji ta a ƙasa. To bari in je in bincike abin, daga baya kuma sai na je sai na gane menene duka ma a hakan.
ka san duk abin da ka jibince shi to zai jibince ka. Yau da gobe da na yi a cikin abin sai yasa duka na saba dan san duk abin da kuma da ka nuna da gaskiya yawa na sa a raina ne da gaskiya yi zan yi. To wannan ya kawo bangaren da zan so yanzu za ka iya tuna wakar da ka fara ta farko. Gaskiya zan iya tuna wakata ta farko. Wakata ta farko ya buci lokacin ina makarantar islamiyya na yi wata waka Mustapha Rasulullahi ita ce wakata. Sani ba ko za ka iya tuna wasu baituka daga cikinta. Mustapha Rasulullahi rainan Halima shugaban ma'aikan Allah kai nake kai wa kuka na. Gaskiya ne wannan kuma na san mafi yawan masu kallon mai sun tuna da wannan waka. Gaskiya ne. To ban sani ba yawanci kowane mawaki kuma za ka ga cewa banda wakar da ya fara yi ta farko akwai wadda ta fice. Gaskiya ne wannan. To ban sani ba kai wata waka ce wadda ta fice za a iya cewa ita ce har ta kai ga dimbin masoya sun hararwa su kallo Hamisu Breka. Gaskiya waka ta wadda ta yi fice shimfiɗar fuska. Shimfiɗar fuska ta fita tabarma. Shimfiɗar fuska da na yi ita ce wakar da ita ce daga kanta ne mutane suka farga da idan zan ce maka duniya ga baki da aka san ai ka wani mawaki ma shi ma ya zo sabo. Gaskiya. Me za ma yin wannan waka a lokacin? Wasu za ka ga kila cewa soyayya, wasu kila wahalar rayuwa, wasu kila gaskiya lokacin da na zo zan yi wakar shimfiɗar fuska akwai waka da na yi so na gaskiya wani waka da nake cewa unguwar Bella nan nake sana'ar dinki da nake gaya ma lokacin da na yi ta ne don in yi bayani akan wata soyayya ta na ta unguwan idan muka haɗu da mutane suna na yau da ta ko su ce ta yau da ni sun ganta sai in ce sai na zo nake ce musu da na wakan karshen wakar ma na rufe ta ne nake cewa bata yaudare ni ba ban yaudare ta ba shi ne karshen yawwa to sai an karɓi wannan wakar wannan dalilin yasa sai na zo zan yi waka akan kafin na yi wakan shimfiɗar fuska fa na yi wata waka ke ce da nake cewa a duniya ke kika zama farin ciki na sannan na yi wata waka hamra na ɗan waƙoƙi da dama yawwa amma ita shi yawwa don lokacin da zan saki shimfiɗar fuska ina tunanin wani cewa waƙoƙin sun tafi to ita kuma yanzu shi za ta kamo da ta zo sai ta wuce su sai zama da shimfiɗar fuska ta shiga gaba suna binta ne a baya amma ta kai gida dalilin shimfiɗar fuska za a yi binciko waɗansu yawa duka ma wasu ma wanda ba su wancan ba dalilin shimfiɗar fuska suka dawo amma shimfiɗar fuska lokacin da na zo yin ta na zo ne in yi wa'anda suka karɓi wannan waƙoƙin godiya sai abin ya zama mu waƙar da nake daban tana murɗa ni duba da abin da ba rubutawa kake ba da ka kake yi gaskiya ba na rubuta waka don tun ina share studio zan iya ce maka na aje rubutun waka na koma yin waka da ka. To ba sani ba ko za ka ɗan taɓa masu kallon mu bai ita ma wannan shimfiɗar fuska. Idan za ki kije da ni idan na yi fashi kirarrashi ne. Gaskiya ne wannan. Hamisu Breka zama masu kallon mu shirin jarumai kenan da yake zo muku daga nan gidan talabijin na jihar Katsina kuma yau kamar yadda na bayyana muku mun yi babban kamu mun samu ɗaya daga cikin fasihai mawaka kuma masu tashe a wannan lokaci kuma kun ji da bakinsa waka ma shi ba rubuta sai yake yi ba Hamisu Breka kenan muke tare da shi a cikin wannan shiri na jarumai. Kowane al'amari mutum ke yi a rayuwa za ka ga cewa ya samu ɗaukaka ta inda baya tunani gaskiya ne daga lokacin da waka ta fito ka ta haska ka a duniya za mu iya cewa tahe kamar da ina ka samu zuwa a yanzu idan ka ce mun tafiye da ina akwai kasashen da na yi karfin da a Najeriya ban ba amma wannan wani abu ne wanda zaka ga ya shafi kishi wanda bari zan ce kaza ina da karfi amma dai waɗanda suke bibiyar al'amura na da shafuka na gaskiya sun san da wannan gaskiya dan ina tunanin akwai a wannan lokacin malancin da nake maka zaka ga da wuya in yi sati a Kano mawuyacin abu ne in samu kwana har ina marmarin in kwana 7 saboda mamana ina son in zauna da mamana in hira to wallahi wani lokaci sai dai ko da yaushe muna waya idan na koma kwana 1 2 3 dan ce mama rage tafiya yi ta mun addu'a to kaga ko tafiye na riga da na ma saba wallahi abu ne mawuyaci kasance ni a Kano kwana 7 to idan muka dubi su kuma abin da ya shafi bangaren lambobin yabo da ka samu wata dalilin wabo wallahi idan na ce maka kaga lambobin yabo wato farko lokacin da na fara karbo a wad
ɗakin mamana nake kaiwa sai ka aje sai in aje saboda ta yi farin ciki da abun da ta min addu'a a kaina ya nasara. yana tabbata. Ban ɗebe na ɗakin mamana ba sai na koma idan na karɓo shi in kai ɗakin babana saboda shi ma ya ga abubuwan da ya mun addu'a a kai gashi fa na yi nasara. Bayan nan sai na koma ina kai a wani ɗaki na. Abin da nake so ka fahimta yanzu a zance na ina da awad a ɗakin mamana da yawa, ina da su a ɗakin babana, ina da su a ɗaki na. Idan ka je ofis ina kuma za ka zata iya nan nake aje awad akalla wuri 4 ina da awad don yanzu da zan tattara a wato ina irin buhu mai yaldin nan to zan iya yin rabi gaskiya. To ga ko awad da yawa gaskiya ne. Idan muka kuma bangaren tafiye-tafiye na san ba za ka rasa wata tafiya kila da kai go da ka ji daɗin ta a rawa kuma har gobe kana tunawa da ita. Tafiya? Akwai wata tafiya da na taɓa yi. Gaskiya ba zan taɓa manta da tafiyar ba. Tafiya ce wadda ta mun daɗi. Wannan kuma ni ta mun daɗi. Don mafiya gasari yaro suka sa abokan tafiyar suna cewa wani lokaci zaka sun ce wani Allah ya maimaita mana tafiya kaza. Mun yi wata tafiya ya mai mun je Niger wani wasa festival da aka yi na al'adu da ni da Isa Ayagi da Faruku M Inuwa da Ahmad Shanawa da Rakiya Musa Fusi da Roja. Wannan tafiyan shahararrun mawaƙa ne aka tara gaskiya. To wannan tafiyan mun rayu ne kaman uwa ɗaya uba ɗaya da wayannan mutanen. Mun yi rayuwa irin wanda za ka kaunaci juna sosai. To wannan tafiyar ba ta taɓa daina mun daɗi idan na tuna da wasu abubuwa ni kaɗai da ga ina fara'a sabida na ji daɗin tafiyan. Mun tafi ne cikin walwala da farin ciki hakan muka je muka dawo. Gaskiya ne wannan. Idan muka sake dawo abin da ya shafi su lambobin yaban su ma na san kila ba za a raso ta 1 2 3 ba waɗanda ba za ka taɓa mantawa da ba zan taɓa mantawa da wasu ba gaskiyar magana. Farkon 2018 ne, end of 2018, ƙarshen 2018 na karɓi wani award da ba zan taɓa mantawa da shi ba wanda ɗaliban Hausa na Najeriya ga baki ɗaya suka haɗu suka bani wannan award din don nan Katsina sun tura wakilansu. Shine award din da na karɓa da wata waka ta ƙasata. Akwai waka da na yi ƙasata na karɓa award da wannan wakar. Ba zan taɓa mantawa da wannan award din ba. Shine farkon babban award dina da zan iya cewa gashi ginshiki ne shi a cikin award dina gaskiya. Wanda shi kana tunawa da shi? Ai ina son award din sosai. Sannan a cikin 2019 ina da Best Music Award. Shekara ta 2019. Shekara ta 2019. Ni ne na karba lambar yabo ta mawaki matakin farko na wannan gwarzon shekara kenan gaba daya. Alhamdulillah. Sannan farkon wannan shekarar 2020 kafin ta kare ma an bani award har ya kai wurin guda 3, amma wanda na fi ji da shi shine wanda aka bani shine Best Stage Artist, bi ma'ana mawakin da kamar acton da ya fi kowa iya fili na gurin yan kallo abu da za a ce wasa aka shirya in public yawa na samu wannan karamawan yawa. Sannan kuma still na kara samun Best Musician. Kaga alhamdulillah babu abin da ran ce da Allah sai dai godiya. Nasarori ne wa'anda idan yau na ebo su na kalla yau a ce ka bar baya ko ya'ya ke gare ka yau aka ce na ce musu ya'yana ni mawaki ne sanda na taso in suka ga tarin award din da na karba sun san ba abun banza ne ba ko ba su saurari me na ce ba sun san ban faɗi wasu kalmomi marasa daɗi an bani ba wanda zai karrama ni idan da a ce kaman kalmomin da nake faɗa irin na batanci ne da sauransu ba wanda zai kira ne ya ce bari karrama ni. Alhaji Hamisu, idan muka dawo yawancin mawaka ko kuma komai ma dai ake yi a rayuwa idan aka ce maka ga nasarori ga menene an samu ba za a rasa kalubale ba.
kamar mu zo kan bangaren kalubalen da ya shafe ka kai a matsayinka na mawaki da ka fuskanta mafi yawan mawaka abokanka da na firar da su shine misali idan ita na kamar irin su sai da ko babban abin da ya fi ci mashi tuwa kwari a lokacin abin da ya ce mani shine idan suka tafi suna wasanni an ɗauke su na bukukuwa da sauransu irin wani kutse da wasu kan yi masu da wasu waƙoƙi wa'anda mu kuma ba namu bane ba ban sani ba kai aka kalli wannan bangaren haka ne akwai abin da ya taɓa faruwa na ji labari akwai ɗaya daga cikin wasu mawaƙa manyanmu wanda sai da yi maganganu masu zafi akan matan da suke zaune a wurin na shugabanninmu. Yes, da aka gaya min abubuwan da ya faɗa manya ne amma na ji daɗi saboda ya cire tsoro ne kawai ya aji ya gaggaya musu abin da ya kamata. Su ne suke mai da darajar mu baya har kullum. Da a ce sun kama mana lokacin Allah ya daga darajar mu, da a ce sun kama mana to da ɗiyansu ma ba za su raina mu ba. Ba za ka samu abu ne mawuyaci yau ka samu yarinyar gidan talaka ta ce maka ba na jin waƙar Hausa wallahi ne, wannan abu ne mawuyaci. Amma mafiya kasari ayan masu hali da dama ba duka ba, wasu daga ciki an ce maka ni akwai mutane da dama wanda za ka ce mun an bana jin waƙar Hausa wallahi kwata-kwata sai daga kanka. Idan ka ce daga kaina ni ma ba zan iya yadda ba, dalili akwai wanda suka fi ni ni ma akwai wanda ya sa manzil din waƙar baka ji shi ba, ka ji ni. Kaga akwai rashin kishin kai a cikin wannan abu. Idan da yadda kishin kai lokacin muna shiga kudu, idan muka je mafi akasari idan program ya kai mu abinda muke taddawa wallahi za ka yi mamaki shugabannin da ya kamata a ce irin yadda mu a nan ba sa kulawa da mu to a can su suke musu komai. ga idan suka zo suka ce za su yi kaza in suka sa lunch a nan waye zai zo ya ce zai yi lunch a cikin mawakanmu ka tarko kanka ma wani abu ma in ka ce za ka yi lunch, amma idan suka sa lunch za ka ga wannan shugabannin su suke zuwa su saya da daraja har ka kai wani mataki ranar za su haɗa maka abin da shikenan maybe kai ma sai dai ka taimaki wani, idan suka yi haka an taimaki al'umma. To kaga mu nan gaskiya ba mu da wannan, akwai sosai ma kuwa. Sannan sai a society din namu sai aka samu matsalan abin wasu ba abin da muke yi ba shi yake burge su ba, wani bai san me ake cewa ba. Akwai waƙoƙi da dama na yarurruka da dama, wani yaran baka san me yake cewa ba, kana bahaushe bai zama lai kaji yarabanci ko iyamuranci ko kuma wani yare da dama, akwai yaruka da dama suna waka mada ga bahaushe shine kan gabaji. Mafi akasarin masoyan wayannan zaka ga same su a arewa ne, zaka ga yan arewa sun fi kowa san su wanda ya kamata, amma kaga mu a arewa babu wani mawaki da ya shura a kudu, ƙarya ne babu shi. In dan arewa kana wakar Hausa a kudu kai fice, ƙarya ne. Ko mawaƙanmu da suke irin salon gambara babu wanda ya shura a kudu, mu muna zuwa tunda abu yana iya kai mu, babu wani wanda ya shura a kudu. Idan dai har a kudu ne ka ji waƙar ka to bahaushen ka ne ke ji a can, shi kuma bahaushen ka misin ɗin ka yake, yana jin kishin gida ne a can saboda ya ga abin da ake masa. Yawwa wannan dalili ya sa yana ƙaunar ka, amma sai ka ga inda kake ba nan kake samun soyayyar ba. Gaskiya yana da kyau mu gyara wannan abu, yana ci min tuwa ƙwarya sosai. Yana gani idan ba mu kishin kanmu ba to babu wanda zai kishin mu. Da gyara kayanka ne ba zai zama sauki mu ba. To idan muka dawo ta bangaren kafa kai kuma menene ya fi cima tuwa ƙwarya? Ni akan kaina? Ni ai yanzu idan na ce maka bana da kalubale na yi ƙarya. Ai ba zai ka taba zama bare ka baka da kalubale ba zai yiwu ba. Wannan haka yake gaskiya ne. To amma wannan abu ne wanda yake sirri na ne, ba abu ne wanda zan zo in bayyana wa duniya in ce kaza ya faru da ni kaza ya faru da ni ba. A'a idan dai har na faɗa to kaga ban iya na yi haƙuri akai ba kenan. To wannan di na yi haƙuri akan kaina nawa ne, wancan ma abin da ya sani magana ya shafe mu ne ga baki daya mu wayanda muke mu. To wanda ne da sanya ni ma na fara kawo maka shi amma na san ba lalle bane na kadan ka faɗi. Idan nawa ne bai zama lalle in faɗa ba gaskiya, amma wancan abu ne wanda ya shafe mu gaba daya. Idan muka kalli abin da ya shafi social media hannu da ban sani ba ko akwai wasu kafofin
mu'amala na zamani waɗanda kake mu'amala da su wanda masoyanka kan hau su samu waƙoƙinka? Akwai. To kamar da wani kenan. Da farko dai babban abin da ya kamata idan dai har masoyana ne su fara bibiya shine shafina na Instagram. Domin shafina na Instagram ta nan ne nake talla. Idan zan saki waka zan fito zan rubuta zan saki waka kaza mai suna kaza, kaga idan dai har mutum yana bi na ta wannan shafin zai san yau Hamisu Breaker rana kaza zai saki waka. Shine Hamisu/Breaker/Dorayi, za ka gan shi mai blue tick mai koren tauraro. Yawwa wannan shine nawa. Sannan bayan nan duk platform da ka sani a duniya, ina nufin duk wani hanya kafa da ake tallata waka, to gaskiya akwai wakata a ciki. Daga yanzu na fara wannan tsarin ne daga kan wakata jaruma. Sauran waƙoƙi na mafi akasari suna nan a YouTube channel mai suna Hamisu Breaker. Kana rubuta Hamisu Breaker channel za ka gan shi, za ka nemi waƙoƙin da kake nema. Sannan yanzu daga 2020, wannan shekarar da muke ciki, daga 2020 ne na zo da wancan tsarin. Duka platform da ake saka waka, duk wani ko menene da kai da kasan kana iya downloading din waka, ko kuma a'a wannan abun zaka kunna mushi waka ya baka sunan wannan wakan ne, ko kuma ya baka wakar ga baki ɗaya ka shiga ka dauko abin da kake nema. Gaskiya akwai waka ta a ciki daga 20, in dai ka san 2020 ne wannan wakar abin da ya gaba, to zaka samu wayannan wakokin a ciki. To kasantuwar lokaci ya fara kawo kai, ban sani ba wani sako ke gare ka ga masoyanka? Sako na ga masoyana shine ina ma kowa fatan alkhairi kamar yadda kuke mu. Ni Hamisu ba to naku ne, ina kaunar ku sosai, domin na gazgata idan da har babu ku to babu Hamisu. Na gode, Allah ya ba ku ikon jure min, nima kuma Allah ya bani ikon jure muku, ya kuma bani ikon ci gaba da faranta muku. To daga ƙarshe ban sani ba ko kana da wani abu a ranka wanda ka so ka faɗa ma masoyanka da masu kallon wanda ni kuma ban tambaye ka shi ba? A'a, da dai a ce masoyana wannan hiran mun yi ta live ne, na san suna da tambayoyi sosai ma kuwa. To ni kuma da ba zan yi ƙasa a gwiwa ba gurin amsa musu kafatanin tambayoyin da za su mu. Wannan kenan. Daga ƙarshe kuma a yau zan so ka rihe mu da baiti biyu na cikin wa'in waka da muka saurara ta shimfiɗa fuska. Mace mai juriya akwai da babi, ita ce ake wata ke da farin cikin gida ko bukka. Masoya tana da kyawu kuma ba ta ji da kai, hakan ne yasa ake min barka. Alhaji Hamisu, mun gode kwarai. Sai wani lokacin kuma insha Allah. Jama'a masu kallon mu, tsawon lokacin da muka dauka muna tattaunawa ne da fasihi shahararren mawaki Hamisu Breaker Dorayi. Don ne nake cewa kamar yadda ku saba za ku iya turo sakonnin ku fatan alheri da ma wasu tambayoyin da za mu iya yi mu mawakin a bayan fage a cikin wannan shiri da lambar da aka saba, wato sili 8 ko kuma a ziyarci shafin WhatsApp, Instagram, Facebook na wannan shirin don ajiye mana sakonni. Da wannan ne nake cewa a shi bakon da muka samu gaita shi a cikin wannan shiri, ni da na shirya na gabatar Yasir Abubakar nake cewa ku kasance da mu wani satin domin ganin mu dauke da wani shahararren. Muta lafiya.